Alhamdulillah, lokaci ya yi. A yanzu haka muke samun cikakken labarin ɗaurin auren jaruma wacce mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa waƙa mai suna Fatima Mai Zogale, inda za a ɗaura auren wannan mata mai suna Fatima Mai Zogale a ranar Juma'a mai zuwa. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da bayani. Ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara ya ji bayanin dalla-dalla tattare da wannan biki na jarumar wacce aka fi sani suna Fatima Mai Zogale, wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi mata waƙa da nasibi ta yi suna a idon duniya gabaki ɗaya. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, inda wani zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alama ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro, ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin cikakken rahoto a tattare da auren wannan mata wacce aka fi sani suna Fatima Mai Zogale. Mun ci karo da cikakken rahoto ne wanda muka samo shi a shafin Dokin Karfe TV, wanda Dokin Karfe TV gidan jarida ne babba wanda suke da mabiya sama da miliyan 1 a shafin Facebook. Dokin Karfe TV su ne suka wallafa cikakken rahoto a tattare da auren wannan jaruma mai suna Fatima Mai Zogale, wadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa. Lokaci ya yi, abin ya zo, auren ba nisa ne ba. Za a ɗaura auren wannan jaruma mai suna Fatima Mai Zogale ranar Juma'a kamar yadda Dokin Karfe TV suka wallafa. Inda kuma tun a baya dama jarumar ta riga an yi bayani dalla-dalla akan cewa magana aurenta, lokacin da ake cewa an kore ta, ta bayyana cewa tabbas an kore ta, amma kuma akwai aure da ake sa ran za ta yi ba tare da daɗewa ba. Kuma bayan nan tsohon mijinta ya fito ya buƙaci ta koma ta riƙe mai iyalansa, tunda a baya suka samu saɓani, Allah ya rabo su, amma kuma a yanzu yana buƙatar ta koma ta ci gaba da riƙe mai iyalansa, a samu a ganganta a ƙarasa rayuwa. A yanzu dai cikakken rahoton da bamu sani ba shine Fatima Mai Zogalen za ta auri tsohon mijin nata ne, zai koma da ita, ko kuma a yanzu haka za ta auri wani sabon mijin ne. Allah subhanahu wata'ala shine san daidai. Amma dai tabbas dai kamar yadda Dokin Karfe TV suka wallafa, za a ɗaura auren Fatima Mai Zogale ne a ranar Juma'a mai zuwa. Wani irin fata kuma za ku yi wa wannan mata mai suna Fatima Mai Zogale shine cikakken abin da a yanzu muke buƙata ku ji. Kuma mene ra'ayinku a tattare da wannan rahoto da muka muku? Ya kamata a ce kun turo mana sakon ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu, ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba duk sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Hausa World News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci gami da albarka.